A gali an ce min amma asiri, da gaske ne? Haka ne. A'a, su waye suka ma? Mayu. Suna da yawa ne? Su sida ne. Ok, anya ma asiri aka ma? Baka yadda ba zo ka gani. A ba sai na zo ba, amma ya aka yi bai kama ka ba. Allah na tare da ni. Ok, to yanzu wani mataki za ka ɗauka? Mun bar ma Allah ni ya saka. A yayi. Ka karabu da ni masu wako. A kai kuma gefe ba zan yi da kai ba. Ni me na yi maka. A ba abun da ka min, kawai ba zan yi da kai ba. Naza, me ma kake faɗa akan mawaƙan Najeriya? Mu koyar da su a bata. A haba, to kai ma yaushe ka koya? Tun da. Amma dai ka san Najeriya ba sa an gane bane a waka. Kana mu ne sarakan gambara. Haka dai ka ce. Buke ke, kai kam ka yadda ba abun da ka iya ko? Su ne mayuna. Suwaye kenan. Gali da nasa ne. To amma suwaye suke rubuta ma waka? Ibada da gali. To ka zo mawaƙan Najeriya su koya ma. Duwawunsu. Ok, Ibada an ce min gane ba ku da wuta. To da me kuke haskawa da daddare? A ci balbal. To me kuma a ci balbal? Muguwar fitila. Ya take? Ko ba kalanzil ya kai safiya. Lalle kuna son banza. To amma me yasa ka bar Ghana ka dawo Najeriya? Kasunzumi na cizo da. Me kuma wannan? Sauro. Oho, to amma ta wani hanya ka dawo Najeriya? Anya Allah. To amma farkon zuwanka a ina kake kwana? Cikin kwatakun masara. Lalle ka ji jiki. Wallahi.